Eh ba wani can ba dai. Amma me kuke bukata? Dama da akwai wanda muke nema ne. Wani wanda na sani ne? Yaushe ne ganin ki da kariya na ƙarshe? Kariya? Jiya dai na ganshi a lokacin da zai tafi ɗebo madara. Shine abin da yake so kullun ya nuna shayi. Wannan kuma ai mamansa ce kadai ta sani ko yalla bai. Kai ki nuna mana ke me waye ta yarinya? Yanzu ba abu kadan sai ka ji an aikata laifi a garin. Ni fa tun jiya nan ban ƙara ganin sa ba. Me yasa shagon jin yake a rufe? Ina ga bai bude yau din bare. Naga motar sa a gefen titi kuma yi. To ai ban sani ba. Idan kin ga John din ki ce masa ina neman sa. Minnal ne kariya suke nema. Na jai. Bai a zahirance kariya da shashashan banza ne shi ba dama wata yadda ma kawai yake bukata daga gare ni domin ya ce zai juya ni saboda kawai yana dan tare da ni to wai shi a tunanin sa aka ake rayuwar ne eh ko mari me kowa zai ce kariya dai ai mutum ne Idan fa har kana so ka zama wani babba a rayuwarka to dole ba sai ka bi ta gargashin wani amma ba zai yi ka zo ka ce ta gargashin sa zaka baka taka shi sannan ka wuce ba dole sai ka ba a hankali tukunna zai matsa maka ka wuce kai ma ka je ka samu iya abin da zaka samu naka kuma da sanyawa albarkar mai gidanka amma ba ta hanyar cin amana ba har yanzu fa abin da mutane suka kasa fahimta kenan kuma dai Ko sau nawa zaka faɗa mutanen mu haka? Su ba za su taɓa ganewa ba. Mu ma kuma waɗanda muke iyayen gida ba za mu lamunta ba. A gaskiyance, abin da ya sa kai kake burge ni saboda ba ruwanka, ƙwarai. Kana dai so ka ce ni mutumin kirki ne ba? A'a. To mutumin manza kake so a kira ga shi? Kai yi na, ba wai haka nake nufi ba. Jonata, ni zan tafi. Zuwa gobe da safe, zan kai ɗana asibiti. Me yasa tun farko baka faɗa ba? Shikenan kaka da mu. Ka je ka kula da ɗanka. Shine abu mai kyau. Ka ga baran gaya ma wani abu. Duk wani babban al'amari za ka aiwatar kawai ka dinga gaya min. Idan ma za ka yi faɗa da wani, To ka dinga sanar da ni zan daidaita komai. Yalla bai, ba kowa ne fa yake fahimta ba. Kana ganin yana abin da ke faruwa. Kullum sai an gaya masa cewar idan ya faɗa da ni ba zai sha ba. Ba wai yana nufin ba za ka iya komai da kanka ba ne ba. Ba ma ka san doka yi tana da daɗi. Za mu iya canja komai da kanmu. Gara maka ne? Jiya nan ba, ‘yan sanda sun zo neman ka nan. Daga nan sun ce gidan Soman suka tafi kai tsaye. Rajin mai ya ce gabaki ɗaya tambaya suke yi kawai a kanka.
shi ma da suka je kuma Soman baya gida. Kara min shinkafa. Daga wajen wane sani, Rajan Maman, kasan tun da Soman ya fara gudanar da sabon aiki, komai nasu ya fara tafiya daidai. A kwanakin nan ma da tana tambayin me kake yi? Ƙarya ne mata da ce kana aiki a wani shago a can kumbum. Murmushi ce min kamar dai ba ta yadda ba. Yanzu kamar suna neman wani wanda zai dinga yi wa Soman aiki. Sun ce ne maka magana wai. Idan ta ga zuwa ta san baya me ya zance mata. Kada ki magana da ko akan wannan mama. Dan ba wanda zai ƙara zuwa ya magana akan wannan.